Adam Zango ya kashe naira miliyan 46 kan karatun marayu. Adam Zango ya biya wa 'yan makarantar sakandare miliyoyin naira don ci gaba da karatunsu. Shahararren tauraron fina-finan Hausa wato Adam Zango ya biya kuɗin karatun wasu ɗalibai na shekara 3. Inda ya biya sama da naira miliyan 46. Mawaƙin ya wallafa takardar tabbatar da samun tallafin da ta fito daga makarantar Farfesa Ango Abdullahi da ke Zaria. Haka kuma takardar ta nuna cewa ya biya kuɗin karatun yara 101 ne, waɗanda yawancinsu marayu ne. Bayanan da ke kunshi a takardar sun kuma nuna cewa Zangon ya biya kuɗin karatun yaran ne tun daga aji 4 zuwa kammala karatunsu na sakandare. Ko da yake tauraron fina-finan bai yi wani ƙarin bayani kan dalilin da suka sa ya yi hakan ba, wasu masu mu'amala da shafukan sada zumunta da ke yada hotunan takardun sun bayyana cewa mataki ne mai kyau da ya kamata a yi koyi da shi.